Sarauniya TV, tashar al'umma. Maza gamji. Masoyiyata ko mutuwa ba za ta raba mu ba. Jiyo ki duban zuciya ba za ta jure rashin ki ba. Batu na kauna irin mai za a sanya sahun gaba. Akai a kawo rimi ba za ta kushe wa gamji ba. Kamar da wasa na fara ƙaunar ki zuciya ta yi kamuwa. Ba sini ba dabara kowa ya so ki zai iya mutuwa. A zahiri ko a bani ni zuciya ba za ta yi nisa da ke ba. Da haɗari ba bai kin gani rayuwa idan kin ce ba da ni ba. Kwamari zan zauna da ke ba zan yi abin da bai ki so ba. Duka mai ɓata ranki in kin faɗa shi bai ƙara rayuwa. Ke ce kika saka mun so ya za ki bar ni mai sona. Na yo sarce na sokin ja me za ni sawa rauni na. Komai kike bukata gaya mini zana miki dan kauna. Duka mai sanya soki inda da goje ya zaɓi mutuwa. Ashe haka so yake da zafi ya shige zuciya sai gunji. Kice kika ja ni kamar kofi kice na kyale ki ta ya zanji. Yanzu kin zamto haddari duk wanda ya rabe ki to ya san ni zan kau da shi. Babu bako ba dan gari kowa yayi nisa da ke ya samu ta goma shi. Kun ga antinku tana cikin fushi kowa ya so fashin ta makashi. Duk abin da nake kan ciki ji kauna ce ba wai takura ba. Gane na zo gaban ki na kafe idan kauna ba dan yaudara ba. Goje ina kai goje ka gware ga madara an sa mai zuma ki sha. Sarauniya TV, tashar al'umma.